akwai wanda aka kawo min kwanaki abin ya ban tausayi, ta zo har tana ganin likita na depression. Da na zo ina ta mata interview ina tambayanta, in ka ganta kamar mahaukaciya sosai. Daga baya na tambaya dai sai na yi discovering tana da waya. To da na dinga mata tambaya sosai sai ta ce ita tana son baban ya ba ta ce tana son iyayen su ba mu wuri. Sai na ce a'a sai dai mutum ɗaya dai ya hita. Sai ta ce to baban ya hita. So da baban ya hita yana ce mata kina kalle a wayan ki, ta ce ta fashe da kuwa ta ce wallahi ta ina yi kaza ya zan yi, ba dabaran da ban bi masu umma su gane cewa ina son aure, sha'awa yana damuna kaza. Ita yarinyar nan fa an mata operation a nono, an cire mata lumps ya kai so 3. Wallahi, saboda duk kallon da kake yi, duk ta da sha'awa da ake yi, to akwai consequences da yake biyowa baya. So a lokacin kuma tana bukata. To kuma kaga sun hana ta. To sai take tana kalle. To kaga irin wayannan abubuwa su ya kamata a yi controlling. Amma mu abin da muke faɗa kullum shine sha'awa fa baka isa kai controlling ɗinta ba. Idan mutum ya balaga, to idan baka yi mishi abin da ya kamata ba a lokacin da ya kamata, to ko auren ya zo ya gaba ba zai iya abin da ya kamata ba. Saboda idan ka hana shi aure a yanzu baka iya hana shi istimna'i ba, kuma ba za ka iya hana shi kallon irin aflamul ibahiyya din nan, kuma duk ana yi. Ko ba a ma kallo yanzu in ka fita titi duk imaninka za ka ga masu tsiraici. To da ake rufe tsiraicin shine aka fi zaman lafiya. To yanzu da aka buɗe tsiraicin wanda kana so baka so sai idon ka ya kai, to kaga ko kullum nafsiya ɗinka tana cikin duwut, tana cikin pressure. To wannan pressure kuma ba abin da zai saukar da shi sai dai a sama masa mafita. Saboda idan kai sha'awa ba wai kawai irin a ce kayi ta wuce ba ne, akwai abin da take haifarwa a jikinka wanda kuma shi yana neman mafita. Misali yanzu idan mutum ya ga abin da ya bashi kwaɗayi, me zai in ka ga abin kwaɗayi za ka ji yawunka na taruwa. Haka ne? To yawunka in ya taru kana da hanya biyu. Na farko za ka iya haɗiye shi, na biyu kuma za ka iya tofar da shi. To amma shi wancan fa idan mutum na kallon mace yana tunani, akwai ruwa da ake sakewa a maransa, wanda daga ciki su ne su maziyin nan su mene. To ruwan nan da ake sakewa fa ba ta inda za su fita. Kuma idan ba su fita ba za su daskare. Shi yasa kaga Ƙur'ani ya ce an halicci mutum daga ruwa mai tunkuɗa. In dai ba abu za ka tunkuɗe ba za a describe a ce mai tunkuɗa ba, dai a ce mai wucewa. To ga wannan mai tunkuɗa aka ce. To ya nuna maka kenan duk sha'awan da za a yi akwai ruwa da ake samu yake producing wanda kuma ba zai fita duka ba. Kuma kaga shi bakinka za ka iya haɗiyewa, za ka iya tofarwa, amma nan kuma hanyar guda ɗaya ce kawai. In kuma aka samu wani abu ya fita, to dole sai an samu abin da zai zo ya yi flushing ɗinsa.